Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna abokin kuka abokin dariya. A yau muna tafe da labarin kokun ga malam. Ku kasance da mu a wannan channel tamu mai farin jini mai suna Nohal TV. Ku biyo mu don jin labarin yadda za ta kasance. Mun gode. A wani gari mai suna Dabtse an yi wata rasuwa, aka zo aka yi sallar gawa, za a tafi makabarta. An tafi makabarta kenan, aka je za a sa gawa a rami, sai wata jar hula ta tashi daga kan wannan mamaci ta koma kan wani mutumi. Akwai wani yaro da ya ga wannan jar hula. Bayan an koma gida ana nan sai aka ƙara rasuwa, sai yaron nan ya ga wannan mai jar hula, wannan wanda jar hulan nan ta hau kansa shine ya sake rasuwa. Da aka koma makabarta ana cikin rufin mamacin nan, har ila yau jar hulan nan ta ƙara tasowa, ta zo ta hau kan wani mutumin daban. Da aka koma gida yaro ya samu liman, ya ce mai, liman ni dai wancan karan da aka yi rasuwa na je makabarta, da na je makabarta na ga wata jar hula ta hau kan wannan mamaci wanda ya mutu yau. Da aka je har ila yau ana rufe shi, na ƙara ganin wannan jar hular ta tashi daga kanya ta hau kan wani. Sai liman ya tambaye shi, ya ce haka aka yaro? Ya ce mai sai ya ce to dirra, ya ce mai yanzu kanwa wannan jar hula ta hau? Sai ya ce kanwa na ta hau. Ya ce to shikenan. Ana nan sai wannan mutumi da jar hulan ta hau kansa sai ya mutu. Bayan ya mutu da aka je makabarta aka rufe shi aka dawo, sai liman ya ce ma yaro, ya sami yaro ya ce mai duk ranar da jar hulan nan ta hau kaina ka gaya mu. Ana nan wannan wanda jar hulan nan ta hau kansa shi ma ya mutu. Da aka zo aka yi sallar gawa, aka ɗauki gawa aka tai makabarta. Ana cikin rufe gawa sai liman ya shiga cikin rami, ana ta ɗan miƙo mai ƙasa da menene. Yaro sai ya ga rawanin liman ga ƙasa na a kai, sai ya ce liman kanka. Daga cewa liman kanka liman sai ya tashi ya zuba da gudu. Aka bi liman ba a kama liman ba. Da Allah jama'a muna neman liman, da Allah inda wanda ya ga liman, da Allah muna roƙo da Allah a sanar da mu ta comment ɗinmu da Allah. Idan wannan bidiyo ya burge ku danna mana likin, sannan ku share, ku mana comment, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Sai mun haɗe da ku a bidiyon mu na gaba insha Allah.